cikin shirin za a ji cewa kasashen duniya sun soma Allah wadai da kisan da wani Bafalastine ya yi wa Yahudawan Isra'ila 7 a wajen bautar su. 'Yan majalisa a Peru na tafka muhawara domin duba yiwuwar ko kasar za ta iya gudanar da sabon zaɓe a wannan shekara. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta yi ƙarin haske game da wani hari da ake zargin 'yan bindiga sun kai a ƙaramar hukumar Cikun wanda ya sanadin mutuwar mutum 5 da ake aikin haƙar ma'adinai. Sai da ma aka yi arangama kanin wasu wadda suke kula da wannan wurin da ake hakan ma'adinai din, inda su ma din sun samu nasarar kashe su maharan guda 3. Muna kuma tafi da shirin lafiya zinariya. Sunana Umaima Sani Abdulmomin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Mahukuntan birnin Memphis na Amurka sun wallafa hoton bidiyo da ke nuna yadda 'yan sanda suka rika jibgar Tyree Nichols, bakar fatan da ya mutu kwanaki 3 bayan kama shi da laifin karya dokokin tuki. An nuna yadda aka rika shurin matashi mai shekara 29 da naushinsa da azabtar da shi da barkono. He's also calling out for his mother a number of times, and it is. Wakilar BBC ta ce a bidiyon an kuma ji yadda ya rika rugugin ihu yana kiran mahaifiyarsa ta zo ta cece shi. 'Yan sanda 5 da ake zargi da aikata wannan laifi da su ma sun kasance baƙaƙen fata. An kore su aiki da tuhumarsu da kisa. Shugaba Biden ya ce ya kaɗi matuƙa da wannan bidiyo. Wannan batu ya sake bijiro da fashin da Amurkawa ke da shi kan cin zarafin da 'yan sanda ke aikatawa kan baƙaƙe. Wani Bafalastine ya bindige Yahudan Isra'ila 7 a harabar wajen bautar su da ke gabashin birnin Kudus da aka mamaye lokacin da Yahudawan suka taru domin gudanar da ibadar su. Nan take dai 'yan sandan Isra'ila suka kashe ɗan bindigar. A wani jawabi da ya gabatar a talabijin bayan faruwar al'amarin, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya umarci 'yan Isra'ila su kauce wa ɗaukan doka a hannunsu. Netanyahu ya ce yanayi ne irinsa mafi muni a tsawon shekaru, sai dai yana mai jaddada musu cewa gwamnatinsa za ta sanar da matakan gaggawa na martani. Mayakan Falastinu sun yi murnar kai wannan hari, sai dai basu bayyana ko akwai hannunsu a harin ba. Shugaba Biden na Amurka ya yi kira Benjamin Netanyahu na Isra'ila a wayar tarho bayan kisan da aka wa Yahudawa a wajen bautar.